a baitin karnayo tari fasahar harshe na ka karan dan girman bashari dan girman bashari maralimi kuma dogaran Allah ne wannan da wuce ke gare mu da wayin ne nau'i na salatin nan kanan ka samkar kabari karka gidayance salatin a birni ko a gari a hali nasa sai shiga iyaye na saka sa wutiri girmansa abun karfi shi ne ɗaya ya wuce inkari ba shi da inkari maralimi kuma dogaran Allah ne wannan da wuce ke gare mu da wayin ne salatin za kai sanar za kai ne cika alkawari kogin daraja irme daraja sirrin sayadil bashari shirfa'una ta san musulina ta yi sarta ne ba mafari ashabu sun ba da kansu du domin san muku tare dan san muku tare maralimi kuma dogaran Allah ne wannan da wuce ke gare mu da wayin ne wanda ya bar su waliyan Allah zai fada hadari kamar shauti jani mai kyakkyawar hanyar alkhairi shehu jilani hada gibiri mu da su muke yin fahari shakbar hama da dan bode so sun cika alkawari sun cika alkawari maralimi kuma dogaran Allah ne wannan da wuce ke gare mu da wayin ne inda kauce kai kake dawo ni na bar garari kai ka ɗora ni a hanya har nake shi'iri sidi na sidi ni hanyar so ita ce ne marari ƙudiri na kai kasan shi ya ji kan bashari ya ji kan bashari maralimi kuma dogaran Allah ne wannan da wuce ke gare mu da wayin ne salam zan fara yabo kasa ni cikin layin shi'iri kullum in zan yabo ina saba kai mun uzuri zunubai na kasa kaye ka lullube mini ya bashari domin darajan ka kayar jamin na ganka abun fahari na ganka abun fahari maralimi kuma dogaran Allah ne wannan da wuce ke gare mu da wayin ne wasu ba sa san fayabo na manzo mai kyawun shi'iri da kayi yabo a zara a yayyada shi cikin lamari Allahu da kansa yake yaban shi yayi mushi albashiri amma ƴaƴan jakai su ce ba kyau baitin bashari yin baitin bashari maralimi kuma dogaran Allah ne wannan da wuce ke gare mu da wayin ne cikin Qur'ani wanda Rabbani ya turo mana bashari yayi bayani fanni fanni akan wannan lamari idan ya ba mu ni'ima gare mu gode mi zikiri ni'imar da Allahu ya ba mu kudu ba ta saman bashari ba wanda ta kai bashari maralimi kuma dogaran Allah ne wannan da wuce ke gare mu da wayin ne sannan kuma su ne dai mutanen da ba sa san zikiri sun samu makauniyar zuciya mai sa su siyo garari asara da yawa duta kare kansu tari tari ba sa san annabi da ambatan shi makiya na zahiri makiya ne na zahiri maralimi kuma dogaran Allah ne wannan da wuce ke gare mu da wayin ne sannan a cikin su da masu tsarkun darajojin bashari su dai burin su samu dan da sukar bashari Allah ya fi su kuma karyar su ta tsare zahiri ba sauran kama kame tun da sun kishi silar haƙuri sun ki silar haƙuri maralimi kuma dogaran Allah ne wannan da wuce ke gare mu da wayin ne balle kuma tun maulidi wasu san ba sa yin uzuri sun ce sabo ne yin maulidi kun ji mutanen gari duba sallar shafa'i sun nace hada ciki har wutiri maulidi wajibi ne da murnan samun muku tare dan samun muku tare maralimi kuma dogaran Allah ne wannan da wuce ke gare mu da
hadari, kunnan mu tattoshe da jin zancen makiya na gari, zancen makiya na gari. Maralimi kuma dogaran Allah ne, wannan da wuce ke gare mu da wajibi ne. Du rayuwar mu da na dangin mu dukai ne mafari, da kai ai mu jasi jasin mu da kai muke yin fahari. Farin cikin mu Allah ya yi mu a al'ummar bashari, mu al'ummar shugaba ne na dukkan mai nazari, dukkan mai nazari. Maralimi kuma dogaran Allah ne, wannan da wuce ke gare mu da wajibi ne. Rabbi ka an san fata na da nake tincan fari, sai shi ka cusa a zuciya ta karnai ɗarɗari. Kai ne ka furta wanda ya bar shi ba uzuri, ni na rike shi rukon sadar makaho mai nazari, makaho mai nazari. Maralimi kuma dogaran Allah ne, wannan da wuce ke gare mu da wajibi ne. Ni ne Shafi'u anan zuhu ta cikin wannan shi'iri, Allahu ka gyara in na bata a ƙarshe ko fari. Gaskiyar suna ne mai gane wannan sai mai yin nazari, a samu naka hayin gada ne mahaifa ta zahiri, mahaifa na zahiri. Maralimi kuma dogaran Allah ne, wannan da wuce ke gare mu da wajibi ne. Ba za na biye muku ba, dogaran Allah ne, yaban nan da kuke ki gare mu da wajibi ne. Maralimi kuma dogaran Allah ne, yaban nan da kuke ki gare mu da wajibi ne. Yaban nan da kuke ki gare mu da wajibi ne.